ka san me ya faru? A sai ka faɗa. Da kan je mun yi wata fita da Pepsi na. Fare an yi haka ba ni na sha me ya faru. Shaba'an muka shiga aka yi mana odar shawarma da boga. Ai ko ka gyagije ka murmure. Me yasa agun baka kira ni ba? Kash, kai matsala ta da kai baka cin riba gwamnati. Duk wannan lissafin da aka yi ba ko TV a ciki. 1000 ce ta rage mun kuma ita ma wadda makwashe ka tace shekaran jiya. Sai kana ruwa. Ai ana ba mun bil din kamun bude baki na. Sai wuf ita ce ita za ta biya. Ni? Yes, kai mana zo mana. Alhaji barkanku da rana. Silifan ka ne yage? Ko takalmin ka za a yi mai? Ko hular ka zan wa mai? Kai daga ganin ka dama ka daga agadas kake ka ci shinkafa ka waye ka murmure ka yi dumurmur ko? In tafi ko in tsaya. Normal ne takalmin nan na za ka yi farakasa. Na gama. Okay, thanks. Me nake gani haka? Goma ce fa da zero fa. Aski ma koma 150. Man alayyadi ne? Ko man kwakwa ne a jikin man na? Kaga da Allah haka nake biya in ba za ka yi ba ka lashe manka. Sai ka ce zuma? To ai kai a wajen ka kamar zuma ne. To ga zuman nan.